Salamu alaikum. Shine wallahi, shine. Daga ina? Daga Abuja. Abuja akwai mutanen mu. Nagode. Salamu alaikum. Shine wallahi. Kaduna? To. A Kaduna ma akwai jama'ar ba sosai. Amin. Nagode wallahi, nagode. Celebrity. Bai dama zan ganka. Gani nan kuwa? Yau na haɗu da babban masoyi kenan. Kana da masoya ba? Dama ka ne suna a garin nan? Kwarai kuwa. Ina zuwa zan kira ka. A haba da Allah. Wallahi. To Allah ya taimaka mutum. Nagode. Hello? Wallahi. Shi din ne dai. Daga ina? Kano. Mutanen Kano ba. Daga wani anguwa a Kano. Ka san ina zuwa Kano jifa. Ka ji karya. To ba matsala. Kano ne ko? Muna da masoya da yawa a Kano. Nan ma ba laifi. Akwai masoya a Kano gaskiya. Thank you. Ya mutumi na yau shagari ne. Senior man. Mutumi na ake ciki ne. Normal wallahi. Mutumi na kana hutawa ba. Kai celebrity ba ta ne. Kai kagen da ake showing. Mutumi na wannan ba. Ba sani bane ita ce ba. Ta zo kenan. Ka zo ma. Kai wai me kuke a jikin motar nan? An hana jingina. Da Allah ku matsa daga nan sai ku zo kuna ta ƙarya kuna hoto. Da Allah ku bar gun nan. Ba ma son a dinga jingina da Allah. Idan kun gama abin da kuke ku bar gun. Haba da Allah, wannan ai rainin hankali ne. Sai ku zo kuna ta ɓata wa mutane mota da datti. Ƙazamai kawai. Ke Ajebo YouTube.